ke a taƙaice don wasan kowa. Amma ba ta iya zance da nan ta kayan gaci da nan ta yan kirki ce sun fada kyakkyawa. Na yarda halin kibin zan shaida wani wakin wuce wada kuma biro da takarda. Ki sa ta kwamai tsada ado ta sanyo sadara ta da halin yarda kyakkyawa san kowa. Alkunya kina da kyan garbiya, amma da kai kan aniya zan gaji sa tafiya, gani ga aniya ɗan shi a kyakkyawa.